Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. A yau za na yi bidiyo ne yadda za ka yi downloading wannan application da muke haɗa kiɗa da shi, kuma za ka iya waƙa da shi kamar a studio. To wannan application ɗin ana downloading ɗin shi idan a Play Store ne dole sai ka ba da kuɗi ke tukunan za ka samu damar downloading nashi, kuma ina tsammanin kuɗin ya kai 1,000 da ‘yan canji. To a yau za mu ba da shi ne kyauta, za ka je ka yi downloading wannan application ɗin. Da farko dai ga waɗanda ba su san description ba, za mu ajiye wannan link ɗin wannan application ɗin ne a description ɗin wannan bidiyon. Don wanda ba su san description ba, idan ka shigo YouTube naka kamar haka, bayan YouTube naka ya buɗe, bayan YouTube naka ya buɗe sai ka zo ka danna kan bidiyo, kamar kana kallon bidiyon kamar haka. To sai ka zo ka inda aka rubuta sunan nan haka, to nan shine description ɗin. Wannan inda aka rubuta wani abubuwan shine description ɗin. So bari mu je kan bidiyo namu yanda za in kai downloading na application ɗin, za ka zo ka installing nahi, saboda application ɗin yana zuwa ne a cikin wani console. Shi application ɗin yana zuwa a cikin installer ne, kamar gyaɗa yake, dole sai ka ɓare shi tukunna za ka yi amfani da shi. To bayan ka yi downloading ɗin shi ya zo ma a cikin download naka. To idan ka duba, in ka zo za ka gan shi ne kamar haka, gashi nan sai ka taɓa sa. To sai ka yi installing nashi. Bayan ya gama installing, za ka ga in ka fito za ka gan shi gashi nan, sai ka taɓa sa. Bayan ka taɓa sa za ka ga wani guri inda aka rubuta install, so sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa installation ɗin, kaga yana processing, to zai tambaye ka install FL Studio, sai ka ƙara danna install ɗin nan. Bayan ka gama in ka danna install ɗin nan, to zai installing. Bayan ya gama installing successfully, to za ka zo ka ga FL Studio. Bari mu je F. So ka ga FL Studio gashi nan. FL Studio already ya fita. So za ka iya goge installan, ko kuma za ka iya barin shi ma, duk da yanda ka ga dama za ka yi amfani da shi. To bari mu shiga cikin FL Studio ɗin. To ka gani FL Studio normal gashi na ya buɗe. Mun gode sosai da sosai da kallon wannan bidiyo.